Manyan mata aikinsu su kawo gyara, manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarar rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni, kwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye, ku ban amsa ko in faɗa? Iyaye masu tursasa 'ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni, kun san kiwon ku sai an tsare ku gane tuntuni. Manyan mata aikinsu su kawo gyara, manyan mata burinsu su kawo mafita.